wallahi sai kai ba fita zan yi sai ka huta ai bin su za a yi wannan iloyin lokojo layu Muhammadu Kwalawale abubuwan da ya riya kwalambe duwa ta lewu amma wata ba ta da kwala da biyu yayi kyale shi salatu wallande annabi ne a yi tafi miliyan ma bawa yi dushe bawa yi lokojo laini ba ka rawa fara amala Muhammad Rasul Dauri amma dai na yi ai bai tuya sosai ba kai ba kake ja ka nuna ba za wa yi hadda sauti hadda kiran suna surr yanzu da mutuwa ma ne da shi ke nan yarinyar nan da ba ruwanta ba abin da ya shafe ta bar min gida ba kowa shigo tare gidan nan za ki unguwa ba ki ce da mun ba salamu alaikum wa alaikum salam yanzu ladi da haka zamu da ke a rayuwa saboda Allah ki kama hanya ki fita ba ki gaya min ba dubiya nan matar mai gida na Arbela dan Usman ta haihu amma kika ki zuwa ki man barka saboda ni ban isa da ke ba to zan je unguwa na sanar da kai dole ki gaya min mana a ba zan sanar da kai ba akan me dama ni ba son ka fa nake ba iyayena ne suka ce in soka ba dai kin bi iyayen ba to aikin ne mai wahalar bin iyayen shine gaba kin da lafiya nara madalla san da zuwa bari an koma kashin na ya matsa min a dawo rawar gara nake son kai min yanzu ba inda zaka je kamar ya rawar gara a ba inda zaka je ka dawo kai dama na san kai dan gara ne ka dawo kai kin sani ko kin samu labari na sani ka dawo kai na samu labari ka dawo kai an ba za ka yi ba yau koma inda na fito jin ga iyaye na ka ci mutuncin su ka dawo ba nan je sanar da su a ni ne ka dawo an ba ka ban jin ga musu ka ci mutuncin su ka zage su to dawo kai kuma matsalar wa zai min kida ka dawo salamu alaikum alaikum salam ina gidan ashe wallahi wallahi gudawa ce ta sako na gaba muna da ina kace wannan ban Allah zamu da tsare aure har yanzu wallahi malam kwaran gudawa ce ba inda za ka je wallahi gudawa nake ba ta son fita gudawa a'a ya ce mana bayani mana a'a ni ko malin me zai yi rawa zai yi rawa dai zai yi ta garaya da ba ta garaya ne ya mace da mota da yaro rikon su sai mai hakuri kaga dai ka daura yi sauri ka daura nace ka za ta ne dariya in ta gada ta ba halin yan uwarta wallahi wato na ta za ta ba abin layi ake bi kuma Alhaji tafiya sannu ba ta kai jiran ka nake kai sauri wannan ni karawar waka ne a ba ya ka tsaya magane tukuna baka sabin da to ne da za ka kai ina jiran ka kayan tafi ne masoyin garaya ne kuma na bi garaya kuma ba zan iya wulakanta garaya ba ina son garaya to kai jiran ka nake yau da zama Haruna Halifa ni zai masa da koren dora a gaba Allah da aka yi mai kiɗa zan ma kiɗa to ai kiɗa da kai jiran ka nake mai bozo kiɗan yanka kiɗan yanka kai ce sauri na da baka da sauri wani buzu ne wani ko ai mata sun sauki wajen tuwo ya ta tuwo gaban Alhaji fa kake a gaban kyauren maka nake ni za ka yi maganar banza mai ɗaki na ce ta sa nin yi ko abin ba na son wannan surutun kai sauri kai jiran ka nake yi ko an gaya ma da alhaji nake kwana kamar kaza ina za ka a cikin mai za ka yi to ina jiran ka kai sauri ka fito ka yi ko a ciki za ka yi kai sauri ka yi
kai sauri ka fito jiran ka Ina nake jin wari mijinki ne ai. kai sauri To a tashi daga kudin kuma a koma kan tace kuma. A koma kan tace. Baba Arna bude ma bawan mata na ka fito kuma zawayi ya ci uban zawayi ya ci uban bawan mata ma ka kara da ihu bayan mata salamu alaikum ni da ya ko ba kai